Sunana Zailani Aliyu, an haife ni a garin Kaduna, na tashi a garin Sokoto inda na yi primary school da secondary school. Na samu dama kuma na je America na koyi design da zane da kirkiro motoci. Da na kare ina da niyyar in dawo Nigeria, sai kamfanin General Motors suka ce in tsaya, suka bani aiki. So na yi farin ciki sosai, na hamdala ga Allah saboda abu ne wanda na daɗe ina son in samu wannan dama na in ƙare makaranta, sannan kamfani, babban kamfani irin General Motors su ce in zo in taimaka musu wurin ƙirƙirowa da zana motoci daban-daban. Na yi ƙirƙiro, na yi designin motoci da dama irin su Pontiac G6, Buick Rendezvous, da kuma motar da ke aiki da lantarki wadda ake kira Chevrolet Volt. Duk cikin motocin da na ƙirƙiro ko na zana ita ce wadda na fi alfahari da ita. Me yasa? Saboda mota ce wadda take aiki da lantarki, mota ce wadda kuma sabon tsari ce, mota ce wadda sadda ta fito daban. Ina cikin wannan aikin ne General Motors, His Excellency President Muhammadu Buhari ya bani aiki ya ce in dawo gida in shugabanci wannan hukumar tamu ta National Automotive Design and Development Council, wadda aikinta shine haɓaka da taimaka ma ƙera motoci a cikin wannan babbar ƙasar tamu ta Nigeria. Shugaban ƙasa ya bani wannan aiki a shekarar 2017. Insha Allah shine na cewa wannan ma'aikatar tamu ta zama sanadiyar amfani da motocin da ke aiki da lantarki a Nigeria ko'ina. Nan da shekara 10 ko 15 ya zamanta cewa ba inda za ka shiga ba za ka ga motocin da ke aiki da lantarki ba. Za mu ci gaba da ba da ƙarfin gwiwa ga duk kamfanin da ke son ya irin wayannan motoci. Mu kanmu yanzu haka mun fara ƙirƙiro irin wannan mota. Akwai motar da na zana wadda za ta zama Nigerian vehicle, ita ma za ta yi aiki da lantarki. Yanzu haka mun fara ƙoƙarin gani yadda za mu yi a developing inta ta zama mota wadda za a riƙa yi nan Nigeria, kuma ana sai da ita a farashi mai rahusa. Za mu ci gaba da ba da ƙoƙari wurin motocin da ke aiki da lantarki, sannan kuma wai ba a riƙa yin motoci ba, ya zamanto cewa motocin da za a riƙa amfani da su Nigeria da Africa ya zamanto 'yan Nigeria ne da su ake ƙirƙiro motocin nan ana yin su, ba kawai a ƙirƙiro su wani wuri a kawo mana ba. Matasa taimako da goyon bayan da muke basu da kuma muke da niyyar mu yi shine wannan gasar da muka yi ta zanen motoci. Yanzu haka muna da matasa da yawa waɗanda suka turo zanen nasu na motoci daban-daban. Abin da muke son yi shine za mu zaɓi waɗanda suka fi kowa iyawa, sai mu ba su dama irin wadda ni na samu sadda ina matashi. Kamar a taimaka musu, a ba su ƙarfin gwiwa, a taimaka musu su ma su je waje su yi wannan karatun na zanen motoci. Sannan nan in ma cikin ƙasa za mu ga yadda su wanda ba su samu zuwa wajen ba da su ma za a taimaka musu su haɓaka baiwar da Allah ya ba su. Haka ma wurin cigaban matasa, yanzu haka muna nan mun kusa ƙara gina automotive training centers, sentoci na horar da yara guda 7. Kowace geopolitical zone muna da ɗaya, muna da Zamfara, Bauchi, Lokoja, Oshogbo, Benin, Abakaliki. Sentoci ne waɗanda muna fatan dubban matasan Najeriya za su je a horar da su yadda za su iya gyaran motoci, har da irin waɗannan sababbin motoci masu na'urori da yawa a cikinsu.